in alloba ta zo mazaje sun ka mutu suwa aka bari, in rigima ta zo an ka sheka da gudu da makamai suwa aka bari, suwa aka bari da yara, suwa aka bari da cikanna, suwa aka bari da goyayi, suwa aka bari da lalura haya, magana tohayen yara, magana abincinsu. Jama'a suna da rauni ko ba su da? Don Allah da girman Allah jama'a kowa ya yi ƙoƙari ya kula da matan da a ƙarƙashi ne da matan da na shiga matsala ta rashin aure, zawaru ko tsuha, ‘ya'ya sun mutu ko abin da ya kama da haka. In ba mu kulawa da mata ba, al'umma mu abada ba ta koma gyaruwa. Babban dalilin da ya sa fasikanci da lalata, fasikancin zina, fasikancin lewaɗi, fasikancin maɗigo yayi yawa cikin al'umma duk taɓarɓarewar rashin kulawa da mata ne. Wasu matan in ana kula da su ba su zina, ba su lewaɗi, bale su yi maɗigo, amma talauci da rashi da yunwa da cin mutunci da tozartawa da ake yi musu yana sa su yi kurman koki su shiga jirgin shiɗan. Duk bannar da sun kai an ka lalace gaba ɗayan mu al'umma musulmi kowa na da sha. Saboda haka ina kira ga jama'ar musulmi kuma ina kira ga gwamnatoci musamman na musulmi a bullo da wani mataki na taimaka ma zawaru da taimaka ma tsohohin da ba su da abin da za su kulawa da shi da sauran waɗanda adda rauni a taimaka ma mata wurin taimakon mata. Jama'a mawadata duk wanda a rike da mukami to yayi kokari ya aure mace hudu. Duk emiyoyin ga masu manyan raunna su yi aure mace hudu. Duk manyan gwamnoni ga duk gwamnonin ga da kungiyar gwamnoni duk gwamna musulmi yayi aure mace hudu. Duk sarki basarake emiya ya aure mace hudu. Duk uban kasa ya aure mace hudu. Duk ministoci su aure hudu. Duk sanatoci su aure mata hudu. Duk kwamishinoni su aure mata hudu. Duk manyan sakatarori su aure hudu. Duk daraktan da ya ji kayan arziki ya aure nawa? Kai kuma ku aure nawa? Wanda arzin da ya aure daya. Ya aka kwashe su hudu da Allah ba a rage ba. To ina kira ga jama'ar musulmi mawadata don Allah su taimaka ma mata su aure hudu. Ina da uku in Allah ya so zan cika da ta hudu. Saboda haka kahin baɗi na muku alawali inda yana lahiya tafsirin baɗi in Allah so ina da haka. Saboda haka kuma gaba ɗaya Allah ya baku haka. In mutum ya ce ina son mata shi bai son mata, uwa ta yana ciki. Ya uwa ta yana ciki. Ƙauna uwa ta yana ciki. In ka walakanta mata har da uwarka. Har da uwarka. Saboda haka mu girmama mata su uwaye ga al'umma, su suka ɗauki cikin mu suka raya mu suka tarbiyya suka yi komi. Allah ka kare mutuncin mata musulmi. To ci gaba.